kan ka faɗa ni zan faɗa kuma ni hukunci nake. This is not the first time da ya fara ciro miki nono amma baki taba sanar da ni ba. Saboda ka ji hankali. Ƙara malanta a madadin aurenka. Gara in gaya ma wannan mawucin mawukaci. Ki gaya mishi gaskiya. Wane ya faɗa masa ya ƙi yadda da abin da nake faɗi. Wani dan iska ne da bakar gama. Kai zan yi maganin ka fa ba san waye raba gaddaman ba sai a ga me za. Abin da nake so na ce maka ban san shi ba ban san shi ba. How fast do we hear of this? Ka kasa ta kuka ko? A'a wannan irin abu ne. Are you running? Usman kina ji na? Ya haƙuri. Yanzu ga me yake faruwa? Hajiya ni ko gaskiya ni ba inda zan je gaskiya. Na ce maka shi kenan ka tashi ka je a ɗaura maka auren. Wani uban ya shige maka gaba amma ba da sunana ba. Ka tashi ka je. Ka tashi ka je mana. Duk ɗan yankan da kake ji a nan ka ɗiba. Continue. Fontaine! Jesus! Jesus is Lord!